ayye sama ga waƙar ango da amarya su yi aure labaran ga shawara ci guminka da zafi-zafi da zafi-zafi da zafi-zafi waƙar amarya Rahila ce zan dogo a haɗa auren soyayya za ta ji babban gida labaran ango amarya na yi maka barka ka zance so masu kwana bakin gida Lamin yace dan buto kai muna waka an daura auren labaran aboki na dan uwana ni ko dan bu dole na daukan gata na yo muku waka ku yi gaba ku yi baya labaran ka san ango Rahila mai gata labaran ka rike amar su yar lele da gaskiya ta zan matar ka dole ne kai mata komai ka san da amar su ba ta laifi a cikin gida abokan ango kuma ga baiti nan naku na san da kuna farin cikin auren dan uwa ga wakar ango da amarya su yi aure labaran ga shawara ci guminka da zafi-zafi da zafi-zafi da zafi-zafi da zafi-zafi to jama'a ko kuna da labarin cewa dan uwan nan naku wato labaran Ahmadu da ke zaune a ƙasar Libya dan matankari garanga tare da abokanansa Isiya da Inusa suke farin cikin sanar da al'umma garin matankari da kewaye da ke zaune a ƙasar Libya za su yi gagarumin reunion na auren abokinsu dan uwansu Labaram tare da amaryarsa Rahila wannan gagarumin reunion din za a yi shi 4 ga watan Mars inda za a yi reunion din a Sabotage wato a Sabotage abokanan ango sun shirya muku gagarumin zama na wannan reunion tabro kyakkyawa na jiran ku a wannan wurin domin samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓa kan namba waya kamar haka 92 49 35 43 ko kuma 94 10 95 53 99 sai kun zo ga waƙar ango da amarya su yi aure labaran ga shawara ci guminka da zafi-zafi da zafi-zafi da zafi-zafi da zafi-zafi